mafi managartan halaye, mujahid kakan sufaye, mafi managartan halaye, mujahid kakan sufaye. Maulana saboda cikar halayen shi, tabaraka ma ya shaide shi, ya ce da ɗabi'u nan gunshi suna da girma in ji shi. Ɗabi'atuhu alƙur'ani, da shi ya horo ya yi hani. Ba Aisha ba ta yo nuni akan na jiyo ba ƙaulani, da jan haka sai na yi mai bai'a, na yarda da ya zarce sa'a, a duk lahaza sai ya yi ɗa'a, idan ya faɗa baya a'a.